Rayuwa Top TV tashar al'umma, ku danna mana subscribing kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nan. A rahotannin da muke samu kuma, hukumar DSS na ƙasar ta Najeriya sun samu gagarumar nasarar kame wasu 'yan boko haram a ƙasar ta Najeriya a jihar Kano. A yau dai aka samu kame wa'annan 'yan ta'adda masu ganin tada zaune tsaye. A yanzu dai wa'annan 'yan ta'adda 'yan boko haram ne aka kama su a jihar Kano. An kama wa'annan 'yan ta'adda a jihar ta Kano da wasu bama-bamai da suke so su tayar da shi a jihar ta Kano. To Allah shi kyauta, kai dai mai saurare gyara zama domin jin cikakken rahoton a halin yanzu. Haka zalika idan shine farkon shigowarka wannan tasha tamu na farko, ka danna subscribe kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen namu cikin harshen Hausa zalla a duk inda kake a fadin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Rahotanni suna bayyana cewa a yau ne hukumar DSS ta ƙasar ta Najeriya ta samu gagarumar kame wasu 'yan ta'adda 'yan boko haram masu son tada zaune tsaye, wanda aka kama su da makamai na yaƙi da kuma wasu bama-bamai wanda suke so su dasa a ƙasar ta Najeriya domin tashin wani sashi daga ƙasar ta Najeriya. An kama wa'annan 'yan ta'adda ne a jihar Kano a cikin wata ƙaramar hukuma a jihar ta Kanan. A yanzu dai sojojin ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu yana bayyana musu kan cewa su ci gaba da jajircewa, kuma za a ci gaba da gwabzawa gurin kawo ƙarshen wasu 'yan ta'adda a ƙasar ta Najeriya. Duk da dai Bola Ahmed Tinubu mutane kuma da dama suna yin kuka kan suke fuskantar ƙarin hauhawar farashin kayayyakin masarufi, wanda mutanen ƙasar ta Najeriya suke bayyana rashin jin daɗin su ga kuma rashin zaman lafiya a wasu ɓangaren a ƙasar ta Najeriya. Allah dai ya kawo mana ƙarshen wa'annan tashe-tashen hankaluluwan a ƙasashen namu gaba ɗaya. To kai dai ci gaba da kasancewa da wannan tasha domin samun ingantattun labarai a duk inda suke a faɗin Najeriya da duniya ma baki.